kaji yanda Allah yake buga misali. Allah ya saki ba da wani misali akan aikin su, yace wallazina kafaru amaluhum, wanda za kafir cewa Allah ayyukan su kasara bi baki baki ajin. Yanda kasan kawalen da kuke cewa ko kusan kawalen ne ne ya wato abin da ke ce ba haka. Idan ana zafin rana haka ne, eh, kana tafiya ko a kwalta ko a wani fako, za ka ga wani abu kamar ruwa ko cikin mota kuke, za ka ga gabanka kamar ruwa ne, gabanka kamar ruwa ne. To irin wannan shine kaulle ne na titi, kana kallon abu suka kamar ruwa, yanda kake hangen hanya sai da kuma kamar wani kogi ne, kamar ruwa ne, kamar wani rafi ne. To haka ayyukan kafirai yake, yanda ka san in suna kana kallon abin kamar ruwa, inji Allah tabaraka wa ta'ala ya hasibu zam'anu ma, wanda yake jin kishi sai ya ga wannan abu sai ya ce ruwa ne, sai ce ga ruwa can, sai sun doshi wurin suna isa wurin, bayan su isa Allah ya ce hatta iza ja'ahu, sai ya isa a gurin sai ga ba ruwa, lam yajidu shay'an, sai ga komai bai fitar da komai ba, ba ruwa. Kuma wajadallaha indahu, sai samu Allah a nan, fa wafahu hisabuhu, sai Allah ya cika masa hisabinsa. Ku kalli yadda Allah ke buga misali, wato ma'ana aikin da mutum ya yi na kirki in ba la ilaha illallah, aikin da ke tsammanin kana da wata ajiya da kai lahira, kayi kaza kayi kaza kayi kaza, duk kana tsammanin ka same shi a lahira a lokacin da ke da tsananin bukatarsa, shi da kan mutum da ke hangen kamar ga ruwa gaba, lokacin da ke cikin tsananin kishi ya hangi ruwa, ai na ganin bukatarsa ta biya, mai jin kishi ya haɗu da ruwa, ai bukatarsa ta biya, yana sauri ya tarar da ruwan ko da zai sai tarar da ba ruwa. So haka ne mutumin da yake ganin kamar ya yi aikin alkhairi, alhali babu la ilaha illallah tare da shi, kamar ya yi aikin alkhairi, yana ganin lahira ya kai ajiya ya kai abubuwa, ayyukan alkhairi na can, kila wani ya gina masallataiya, kila ya sai qur'anaiya, kila ya kai wasu umara, ya kai wasu hajji, ya yi kaza ya yi kaza, amma kuma bai da imani, babu tauhidi a cikin zuciyarsa. Tura mutane kawai ke umara, amma shi ina da boka da yake zuwa gurinsa, ina ba shi sa'a, amma shi yana yin liwadi don neman kuɗi, amma shi yana yankan jarirai don neman mukami. Wani abu ya faru, ban san kuna taɓa ku labarin ba. Wani bawan Allah yake ba da labari a cikin masallaci, a yi zallar asuba, ya miƙe ya ce liman ina da magana, mai maganar ka, ya ce jiya wayuwar garin yau asuba, ya ce na je daji domin in biya bukata, ina jikin wata bishiya kawai sai na hangi mota zuwa, motar ta su kwaya ta doshi inda da sai ji tsoro na yi sama na yi sauri na haye bishiya. Ise bishiya da na haye, sai motar ta zo jikin bishiyar sai ta tsaya, ita sai wani mutum ya fito ya cire kayan jikinsa, ya cire hula ya aje, ya cire babban riga ya aje, ya cire rigar ciki ya aje, ya cire bas ya cire wando ya kuma tsirara haihuwar shi, ita sai ya zaro wuka ya bude buɗin mota, sai ya ɗauka jariri ya ce yanka jaririn, ya ɗauki jinin ya zuba wa cikinsa, ya yi wanka da jinin, ya ce a jikin bishiyar sai haka rami da wannan wukas, sai binne yaron ya wuce. Ya ce Allah ga wata malam, liman ya ce na'am, ya ce wannan abin da ke gaya maka liman wallahi na gansa da idona, kuma na gane kowa ne ne, kuma na san shi a sahun gaba dinnan da ake sallah, wallahi yana cikin kace nuna shi in nuna shi, yana sahun gaban nan in kace in nuna shi in nuna shi. Ku kalli duwaye sallar asuba,
mai aikin yana iya sallar asuba ba sallar asuba ba yana iya samun sahun gaba a sallar asuba amma saboda neman duniya ku kalli inda duniyar ta kai shi kana tamanin mutum na yanka jariri yayin wanka da jini saboda neman aljanna eh aljanna za a je nema bai ba sa sallah ba bai ba sa azumi ba bai ba sa zakka ba illa bai ba sa kai mutane haji da umara ba duk tamanin yake samu wannan ladar aiki na sallah da azumi da zakka da kai mutane umara wallahi ƙarya yake wallahi ƙarya yake billahi la ilaha illa hu ba zai samu ba abin da ba shi wannan abin shine ya tuba ya mutu da imani ya mutu da kalmar la ilaha illa Allah ta gaske ba faɗa da baki ba ba faɗa da baki ba irin su ne Allah ke ba da misali yana ganin kamar ya tara wani abu a lahira sai ya ji ya iske Allah fa wajadallaha indahu ya samu Allah a gurin yana jiransa ba wa fa hisabahu Allah ya cika masa hisabinsa wallahu sari'ul hisab da ma ko Allah bai gauga hisabi ne